mu wanke hannuwanmu da ruwa da sabulunmu. Cutar corona virus Allahu zai tsare mu. Wanke hannuwanmu da ruwa da sabulunmu. Cutar corona virus Allahu zai tsare mu. Kuma da tazarar mita biyu wajen zama. Kuma bar shiga cunkoson taro na al'umma. Tare ko atishawa mu sa gwiwar hannu ma. In mun sanya hankicin mu wanke shi mu goge shi ma. Kuma tsabtace jikinmu ya zuwa wajen zama. Kuma rage taɓa hanci kunne da ido ma. In za mu tattaɓa su kuma wanke hannuwa ma. Wanke hannuwa ma. Hannuwa ma. Mu zai zauna a gida don kare lafiyar mu. Mu wanke hannuwanmu don kare lafiyar mu. Cutar corona virus Allahu zai tsare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam kaza. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. mutuna. Mutuma ina zuwa gaisa da mutane zo. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Kai girman kai rawanin tsiya. Ba kashe mutum komai ba amma ka ba shi hannu ki ansa. Wai kai Musa, me aka yi maka kake ta wannan shagube haka? Wai Bala da Nura ne na ba kowa hannu ya ansa amma ban da su. Amma dai basu kyauta ba. Kai Bala, ya ka fara wannan ɗabi'a kai da Nura. Nuna ƙabilanci da wariyar launin fata, kuma dai baƙaƙe ne kamar mu. Kuma addinin mu ɗaya, yare ɗaya. In ba dai bokon bace ta fara kai mawa karo. Haba, Malam Musa laifin me zai mana? Mu ki bashi hannu. Mun yi haka ne domin kare kanmu daga cutar mashaƙo, wato COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus. Yanzu kana nufin daga gaisa da kai sai ka ɗau cuta? Ku kuma rana mutane waye wallahi. A'a Musa, wannan cutar gaskiya ce akwai ta. Ana samun ta ne ta hanyar gaisawa ko mai ita ya atishawa majina ta same ka, ko kuma ya yi tari yawon ya feso maka. Shi yasa ake so a ringa zama akalla mita 2 a tsakani domin kauce ma cinkoso. Kuma ya kamata mu gaggawa sanar da hukuma labarin duk wani wanda ya dawo daga wata jiha ko kuma kasashen ƙetare. Don haka ya zama wajibi mu yi amfani da umarnin da ma'aikatar lafiya ta jihar Katsina ta bada domin ƙaurace ma wannan cuta baki ɗaya. Wannan gaskiya ne, ya ku al'ummar jihar Katsina. Ma'aikatar lafiya a madadin gwamnatin jihar Katsina na iya bakin ƙoƙarinta don ganin an daƙile wannan cutar ta mashaƙo. Don haka ya zama wajibi mu bi hanyoyin da ma'aikatar lafiya ta tsara kuma ta yi umarnin a bi su. Mun ji, mun yarda, mun bi, mun aminta, za mu ci gaba da kiyaye waɗannan dokoki. Allah ka kiyaye mu daga dukkan cutuka baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin haziƙin kwamishina, injiniya Yakubu Nuhu Danja.